sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ni da sunan Allah wanda ya yi sama nake faro bege ga Fatima, dan dama tun da can nima masoyi ne gun ƴaƴan Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Allah kai ne kai mu duka, kai ke yin baiwar ka duka wanda ka so sai godiya gunka tun da cikin mu ka faɗi Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Tsira aminci rabu majidu da da abun manzan Muhammadu mai laƙani Ahmadu Muhammadu manzan Allah Abul Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ya Rabbi salatinsa Abubakar babban sahabin sayyidul bashar mai imani baya yin fahar sai dai da soyayyar mai Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Rabbu ka sa Umar da Usmanu har da Aliyu ba ga Hassanu al-Masoyi ga Rahmanu kuma gashi mujanna na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ya Rabbu ka sa shugaban waliyanka wanda ya zamto mai tunaninka baya wasa gun ibadar ka Abul Abbas daga Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ya Rabbu ka sa har sun galiyu alkaulahi umati janiyu shehu yana bege wanda biyu ga girmama ƴaƴanta Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na dawo unguwar gawuna don gaida shi Hassan na gawuna baba ga Halifa shaidina mai hidima gunna na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ni a yau nake so yi himma faɗin shiga yaban ya ta Mustapha ya ahlul baiti ku tallafa dai nasara don wake Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ba ilimi a gare ni kun sani don haka in kuka tallafa mini sai in ga komai ya zamo mini kamar magana a yaban ta Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Kai da Fatima dar manzon mu Ahmadu a duniya kun gaba ya Hamidu ko a kiyama in ana gudu shi yake ceto Abul Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Kuma Khadija
wuce babar na Fatima a dukan mata ta fi azama, ita ce ta fara shiga rahama ta karɓi musulunci mukarrama. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Ai Aliyu zaujin na Fatima a samari shi ya fara azama, ya karɓi addini ya sallama, ya bi madani amma ga Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Gari da sirrin Allah kuma sirrin manzon Allah, yar gidan manzon Allah, shugabar bayin Allah, mai haske da kamala, mai yawan ibadar Allah, ga kuma tsoron Allah, ta zama ikon Allah, Fatima sarauniyar mata, gaida abar faharin mata, Fatima shugabar mata, Fatima ta wuce babata, ai duka mace Fatima ta fita, mai tafiya ya ta babanta, mai magana ya mahaifinta, ta yi kama da mahaifinta, kuma ta gaji mahaifinta, da mata na annabta, Fatima tuya ta yi ta, Fatima karɓa ƙasida ta, ga a biya bukata ta, ga a yaye matsala ta, ga a ninkan sutura ta, tare da duka ɗan fada ta, masu sauraron ƙasida ta, ke ce sarauniyar mata, ke ce jaragabar mata, gaida Fatima daraja da daraja, mai santa ma ya samu daraja, mai yinta wannan ya shiga danja, ba shi da hujjar zai yi Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Yana a darajar ya ta mai maka, da idanu na ta gama na'ika, har ta mai tambaya ya kawo ka ya ba ta amsa na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Ta yi kama da Habib a gaskiya, ƙarya ba ta yin kajiya, ga mai alfahari da tarbiya, yar sarkin nasara azzama. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Kuma ta bi mijinta hakikanin biya, ta yi haƙuri a zaman ta kulliya, ta nuna miji ne abin biya gun mataye masu ra'ama. Sarauniyar mata a gaishe ki mai girma na Fatima. Kuma ta yi wa ‘ya'yayanta tarbiya, Hassan da Husaini yau a duniya, halaye na sai akwai kwaya a samu dacewa da ra'ama. Sarauniyar
ki yar mai girma na Fatima. ke kika dace tun a duniya ba mai abba yana ki kulliya ba wata mai nasaba cikakkiya wacce ta kai tamkar ki Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na Fatima kin isa kun mujahidu babu kamar ki abun Hamidu ba wanda yake so mu'ayyadu kamar ki ya Zahra Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Dan wata rana Ali ya ce wa mai maka wa ka fi so bai ni wa bintuka sai da ya ce na fi son ta ka fi taimako na Alin Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Ga san da yake wa Fatima ya fi misali sai musallama ka nemi albarka da santa mara ka yi mana dan ta Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na yanda take a gunda dan kuji aka Fatima take Ubangiji santa yake mai mana agaji rabu da da hasina san Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Kai da mai tsabar taushi a zuciya mai burin kyauta wa kulliya ba ta dashi ba ta wariya ta tabbatar hama ga al'umma. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na dukan mugani na sikin hada musulma ce na dada gani ta ce ta ibada da abi da sa'ihana na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na sai batun ba yake duka abu karan makansu su duka sun sallama dan na nake kika tsere musu bin zikir mukrama. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sannu Salima sannu Abida sannu Muhimma sannu Sajida sannu Salama yar Muhammada raki a hafizana na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sannu Basira sannu Sabira sannu Shakura sannu Kausara sanki da saura sa su tattara su zubo masu yanki Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Na gode maka Rabbu mai sama can da ka yarda na bi Fatima. Rabbu ka bar da santa Sa'ima ka daɗa aminci wanta Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.